A nan Allah ya canja sunnarsa ta kauniya ta yadda bishiya ta yi tafiya ba don kowa ba sai don khairul bashar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gani a tsaye a nan wajen bishiya ta yi tafiya a masallaci mai suna Masjid Shajara. Mai girma dakta, tattaunawa mu a yau shine mu'ujiza cikin mu'ujojin annabta, shine bishiyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo ta kuma ta amsa. A ina wannan abu ya kasance? A nan a tsakiyar nan wajen, hagu da masallacin harami, kusa da masallacin bishiya. Wannan masallaci mai tarihi yana da tarihi a sirar annabi. Tazararsa da masallacin harami mita 700 ne, yana ta hannun dama da makabartar Ma'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana garin Makka ya fuskanci cutarwa daga mutanensa, matukar cutarwa, hatta kai sun ji masa ciwuka a fuskarsa da kuma jikinsa. An yi masa duka mai tsanani har sai da ya suma, har sai da sayyidina Abubakar ya zo yana cewa a taqtuluna rajulan ay yaqulu rabbi Allah, kai har mahaifar raƙumi aka sanya mishi yana yin sallah. Haka nan manzon Allah bai gushi bai na yin haƙuri. Manzon Allah ya fito izuwa nan nesa da unguwannin Makka. Damuwa da ɓacin rai sun same shi saboda ƙaryata shi da mutanensa suka yi. Sai ya roƙi Allah ya ce, ya Allah ka nuna min abin da zuciyata za ta yi sanyi kuma ya kore min damuwata. Sai mala'ika Jibril ya zo masa sai ya ce, ya Muhammad ka kira waccan bishiyar. Sai ya kira ta, sai ga ta tana tafiya har sai da ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya ce ka umarce ta koma, sai ya umarce ta koma inda take. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan ma ya ishe ni. Sai hankalin manzon Allah ya kwanta. Wannan neman samun nutsuwar da kuma kwanciyar hankali irin ta ce annabi Ibrahim ya nema. Faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi.